wasu gurare domin su kaɗa ƙuri'arsu ba za su samu damar su koma su sake kaɗa ƙuri'an ba. Wasu kuma da za su taho daga waɗansu ƙasashe da yawa za su canza ra'ayinsu saboda ai sun ga wasu 'yan uwansu waɗanda suka so ɗin ba su samu kaɗa ƙuri'an ba. Baya ga wannan kuma maƙudan kuɗin da aka kashe wajen shirya wannan zaɓe, yanzu akwai abubuwa da yawa waɗanda sai an sake yin su. Misali su kansu takardun jefa wannan ƙuri'a, idan ba dai an ajiye su wurare da suke za a iya samun su ba wani abu bai same su ba, wato lafiyarsu tana nan ba a taɓa su ba, to su kansu wasu daga cikinsu sai an sake. Na uku kuma in ka duba yanda halin 'yan Najeriya yake, zaɓe ne wanda dama aka fara shi da cece-nice tun farko. An fara kowa yana zargin ɗan uwansa da cewa akwai shirin a yi maguɗi a cikinsa. To su kansu jam'iyyun yanzu da dama an kashe musu gwiwa, ba su da zimman da za su ce ma mutanen magoya bayan su ku fito ku kaɗa ƙuri'a. Amma ni a ganina duk wannan kamata ya ma a ce yanzu ne ma 'yan Najeriya suka shirya ce za mu fito mu jefa ƙuri'a domin mu tabbatar da cewa ƙuri'armu an yi amfani da ita, an ƙirga ta kuma ta yi